gumara adiye ce mai ko sako sabuwar duniya hadisa ba sun kenan shin shigar bin girma halima ya bun mama kurshe gumara adiye ce mai ko sako sabuwar duniya hadisa ba sun kenan shin shigar bin girma halima ya bun mama kurshe gumara adiye zo da babban sako sabuwar duniya hadisa ba sun kenan Tambaran waka
hadisa basun kenan.